muka kawo ziyara ta musamman zuwa ga malaminmu, shugabanmu, jagoranmu, khalifan mala khalifatul khairi, wanda mu yanzu a Najeriya shine national speaker. A gare mu Allah tabaraka ta'ala yayi irin wannan daewa hatta ga annabawa. Annabi Shu'aib alayhi salam annai masallaka wurin cewa khatibul anbiya, in ka dubi yadda yake baiwa mutanen shi amsa, to zaka ga amsar shi ta sha bambam da shawaran annabawa alayhi salam. To haka cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah ya fifitar da wasu cikin jawaban da suke badawa, har annabi ya yi musu laquba iri kowa da yadda abin nan ba dai lokaci ne da za a tsaya abin nan ba. To fi sabilillahi, tsakaninmu da Allah nake wannan jawabi. Shehu Muhammad Sani ya haya jingir, Allah ya taimaki musulunci da rayuwar shi, Allah ya kara masa albaraka. To shi abin da ka ji ya faɗi din nan, to haka yake. Tun muna ƙanana malam baya yin magana ya yi yaudara ko ya yi ƙarya ko ya ci amana, bai taɓa yin wannan ba. Muna tare da shi fiye da shekaru 40. Ka ko ga ko kwana 40 kuka yi da mutum, kana iya ba da shaida gare shi bana tara wannan tsawon lokaci. Don haka malam Allah ya masa wannan baiwa, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa imani, Allah ya karɓa shi da hikima shi ko da ba da shi. Allah ya ɗaukaki sunanka ƙwarai Sheikh Muhammad Awwal a kan yada sunnar Sayyid al-An'am Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya taimake ka ƙwarai, kuma ya taimaki musulunci da rayuwarka. Saboda haka muna murna muna farin ciki da baiwar da Allah ya ma. Farko ilimi, domin in aka ce imani ƙasa yake da ilimi, don ba a samun imanin sai da ilimi. Da Allah ya baka ilimi, ya baka imani, kuma ya baka aiki da ilimin, kuma ya cire ma kasala kamar da shi malam ɗin. Yanzu malam wani lokaci ya roƙansa muke mu ce ayyuka sun yawa, malam a ɗan huta. Wallahi tallahi. To kai ma Allah ya taimake ka da irin ƙwazon da ya taimake ka da shi. To Allah tabaraka ta'ala ya sa mu ci gaba haka har rayuwa ta zo ƙarshe. Wannan soyayya da wannan ziyara ta dai ziyara ma'rufa ce fil Islam, fi shari'atul Islamiyya an san wannan. Tunda an samu bawan Allah ya niyyar ya kai ziyara zuwa ga ɗan uwansa, an samu la'ika bi madarakatihi don ya jarrabe shi. Ya kuma jarrabe shi, ya tambaye shi, kai bawan Allah ina zuwa? Ya ce zan taya gari kaza zuwa gaba, wani abu don wana ne zan kai masa ziyara. Mike gare ka gare shi, ko mike gare shi gare ka? Ya ce addini ya haɗa mu, imani zan je ziyarce shi, ina san shi dan Allah. Ya ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ka? Allah ya ce ya karɓi wannan ziyara taka, ya gafarta mu. Ina roƙon Allah ya yi muku haka. Allah ya gafarta muku da wannan ziyara da kuka kawo mana. Malam cikin ɗabi'o'insa na kama da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alayhi salam. Annabi Ibrahim alayhi salam bai taɓa baƙo ya zauna ba sai ya ga baƙon ya ci abinci. An sani dai lokacin faraga ila ali fa jabi in yazu bi ijlin sahih. To kun ga wannan shi ko malam a wannan aikin da yin shi ma, ina roƙon masa Allah ya karɓa mashi. Allah ya karɓa mashi. Kuma waɗanda ka ji malam ɗin nan an zana su, wallahi wani majalisa ta malam wato wani zaɓi ne daga Allah, kamar jikin mutum ɗaya ne nan mu yadda muke, kamar zuciyar mutum guda muke. Wato Allah ya haɗa mu haɗi na gaskiya don a yi wa musuluncin aiki. To Allah ya yi wa malam wannan taimako. Kuma Sheikh Yusuf Muhammad Sambo bil haƙiƙa mun yi zama da shi a ATC. A wancan lokacin da muka yi zama fahimtar ba ai ƙarama ba ce. Shi ɗan ne ya zo ya gitta da waɗannan abubuwa, kuma Allah tabaraka ta'ala ya kaddar malam ya sanadi, Allah ya fidda shi ɗan. To yanzu tsakanina da Sheikh Yusuf Sambo Bahaushe in dai abin nan magana ya yi mubalaga a cikin sai kamar mai buɗe. Haka ne ke da malam Yusuf Sambo. Saboda haka
da wuyan gaske a ce gari ya ware ban buga mai ba ko bai bugo man ba mu ji labarin juna ya ban shawara ba shi shawara haka muke kuma insha Allah bai la akhir hayatina ya Allah ya so ya san Allah so ya shi fa me salati ga Allah mutum kuma sallata ga Ibrahim al-Ibrahim بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم العالمين انك حميد مجيد وكرنت قل هو الله ما هي فما الله مصرحما ولا نسكت ما هي فعلا يا وانا زمانا ومود سو الله يوم قال ايمان يا سامي تكا دي ايمان ودن دنا سو سكا رسو كمر مو ده مالا دن ده شاورا ودن دنا سو سكا رسو ده الله يسا الله كر وانا قل هو الله يا باسل